Mafari ba za da mance da mafarin soyayya ba, ba za da mance da mafarin soyayya ba. Farkon haɗuwata da ni da ke can kotun gauri, ni da abokina Aminu a sannan ko muna sauri. Abokina Aminu ya ce mu same ta babu inkari, a fuskar ta akwai murmushi alasa zucin da alkairi. Zuciyata ta kama da santa babu hanyar ficewa. Muka je gare ta muka yi salama muka ce sannin ki mata, ta amsa mana salama ta ce me kuke bukata, ki bani zuciyarki a soyayya nake bukata. Ta ce da ni ba ta soyayya da fatan na fahimta, idan har kika ce ba ki so na zuciya za ta wahalta. Na karɓi lambar wayarta sai na sanya dai wayata, idan na kira ta ba ta ɗauka kunji halin 'yan mata. Abokina ya ce na barta na ce da shi ban bukata, ki taimaka mini a soyayya kalma ta so sai ki furta, karki ce da ni kin manta dai da mafarin soyayya. Yau kin dawo kin ce min kina soyayya, zuciya ta akan soyayya gashi dai ya sauya. Kin yi kuka da kwallon idanu gashi ban da niyya, soyayya da ni da ke a yau dai na yo ritaya. Karki ɗauka har yanzu ne dai ina son ki. Na so a baya a soyayya a ce da ke mun kasaba, kin da zuciyata a baya ke kike min hukuma. Kada mata so nai a baya ke kika ce ba za ki so ba, ki daina koka ki manta da ne so da ke ba zai yiwu ba. Ki tuna can a baya kin saka zuciyata ta koda. Mafarin soyayya